Allah tambaya nake. To Allah isa na sani. Gidan wata Hajiya Talatu. Hajiya Talatu. Na san Hajiya Talatu lafiya dai ko? A lafiya lau wallahi. Wani sako ne aka bani zan kawo mata. Da kaina kenan? Wallahi daga Saudiya. A nan layin take in ka wuce gida na 1 na 2 na 3 na 4 nan ne gidanta. Ba za ma ka rasa mutane a kofar gidan ba ka san karama ce da halin manya. Gida na 1, na 2, na 3, na 4, na 4. Yes. Shine gidanta. Nan ne gidanta. To shikenan nagode ba. Nagode sosai ba. Nagode. Saduwa alkhairi yau. Assalamu alaikum. Sanu Fajiya. Yau sanu. Ya gida? Lafiya ne. Da Allah tambaya nake. Allah ya sana sani. Wai ce aka yi min gidan Hajiya Talatu. Ba ni bace. Ke bace? Ba ni bace. Kai, Hajiya kuma naga kamar kin tsorata. A'a, ba tsorata ne ba. Dama sako ne aka bayar. Aka ce in kawo mata. To ban sani ba sai aka ce min nan ne, to tunda kin ce ba ke bane ba damuwa. Dama ni Alhaji Tanimu ne daga Saudiya. Ya bani sako naira miliyan 3. Ya ce in nazo in baki. To amma tunda kin ce ba ke bace ba damuwa. Ba matsala. Wallahi ni ce. Kawai baran je mai. Wallahi ni ce. Wannan bawon Allah.